Shin wannan soyayya ce ko kuma cin amana ko kuma kaddara? Ta kasance 'yar wasan kwaikwayo wacce take nishadantar da sojoji a lokacin da ake yakin duniya na biyu, lokacin neman 'yancin Indiya. To anan ne ake samun wani jajirtacce ya tsaya mata tsayin daka domin cikar burinta. Kai akan haka ma har rabuwa yake da matarsa domin an ɗauke su a wani hoto yayi kisin ɗinta, daga nan matarsa take gani take buƙatar saki. To anan gurin ne fa na gaya muku yake kamuwa da son wannan mawaƙiyar, wato 'yar wasan kwaikwayon nan. To an haɗa musu irin tafiya za su yi wani sassan sojoji domin su nishadantar da su. To anan gurin ne fa ake aiko masa sakon mahaifinsa baya da lafiya ya koma domin gurin mahaifin nan nasa ya duba shi da me ke faruwa da shi. Daga nan gurin ne fa ita take tafiya ake haɗa ta da wani soja, shi kuma sojan Indiya ne, dan leƙen asiri kenan na 'yan Birtaniya. Kai ka zo ka ga cakwakiya. A nan gurin ne fa ake samun wani hatsari a kawo musu hari, daga nan ya gudu cikin jeji da ita da wannan yarinyar, ya je ya ringa kare ta, a kawo musu hari ya kare ta, abubuwa kala-kala sun faru. Daga nan ne fa take kamuwa da son wannan sojan, domin me waccan rayuwar ta cikin lumana ta yi da farin ciki da ne, amma kuma ita ma ta san wancan sadaukarwar da ga wannan kuma ya bada rayuwarsa saboda ita. Ka zo ka kalli wata cakwakiya da take faruwa a wannan fim mai suna Ginshiki. Daga nan ne gurin fa yake samu yake mai da ita can gurin wancan gayan, sannan kuma me ya zo ya dauki wata takofi ya ce zai kai ta can gurin sassan sojojin Indiya. Kai fim din nan yayi masifar kyau, domin me karshe shi yana rasa rayuwarsa, shi sojan nan, sannan ita ma tana rasa rayuwarta. Wannan fim din mai suna Ginshiki ko wanda yake karasa kai wannan takofin shine wannan saurayin nata na farko, amma kuma me so tsuntsu ne ya tashi daga kan wannan fa soyayyar ta tashi daga kan wannan saurayin na farko fa ya koma kan wannan sojan. Kai wannan fim din mai suna Ginshiki zai mugun nishadantar da ku. Wannan fim din ko ku je ku kalle sa daga Sultan Film Factory, yayi kyau.